不做，我开始。太他妈干，我能软，我应该软了。人家不接的，不做不做不做不做不做不做，我爸不我给他拿几斤的了。Kutakuta kuje ku ebo ruwa kuma kun ku san cewa yayan ku baya nan shi da yake kawo ruwan shi yake ba da kudi a je a siyo ko to baya nan kun gaji tafi da to shikenan sai mu zauna ba za mu sha ruwa a gidan ba ba za a amfani da shi ba eh ko na wanke ido babu a cikin gidan nan a yayan yara rama ba baka ga mana ma kana hanya ba na fiya nan ina gajiya ka toba ka ce mana zaka toba sai ga ganka kuma wallahi to ai abin da yasa tafiya ce ta kama ni baga ta ta launi ya wallahi lafiya yau wallahi lafiya wai fadan ne na cikin yi a ba dole ni fada ba tun jiya nace musu ruwan gidan nan ya kusa karewa su je su dauko ruwa su kam sai suka ce min wai ai su sun gaji bari sai da safe yanzu kuma bacci yana ta jan su sun kiti zo su dauko na tsogo wallahi ba ko dirtsa a cikin gidan nan babu ruwa yanzu ni mama kin ga ba ma wannan ba na to ina fumfun nan na cikin unguwa da baya ma kawo ruwa kwata kwata to shine na wuce yanzu ruwa yana ta zuba an rasa yanda za a yi da shi ana tawa da kayara suna almabazaranci wallahi ina ga yanki to abin albashir din ma inda yake shi ne ina engineer Dr. Ahmad Garba Kofar Wambai shugaban hukumar ruwa ta nan zahar Kano to to ina ko jin sunan shi ya shigar da ko ina yanzu ayyuka ake yi na wadatar da jama'ar jahar Kano birni da karkara da kowa ko ina samu ruwa kai ki barin ta kace miki zance mu kanmu nan gidan 5 ya yi ta kanmu kai yanzu ruwan Allah ya da wata wata ka ce za mu jike jagab da ruwa yanzu kin gani zama bai kama ni ba ai barin dauki kafa in tafi hukumar ruwa ta Kano domin in je in biya wato azo a hada mana mu ma namu don mu fara kurbar roman demokradiya na ruwa mu ma wallahi gaskiya kai ba ji kuka ya huta a to shi da yi wani bacci za ku yi ba an ce baka babu koyo ku kishi da ku ebo na karshe ku da ku ebo na karshe a kware kuwa ha ya za ku ce wani nan ruwa waye waye duk da haka su nemo guda ya nemo dai ko abin da ka ba abin da namu ce da wannan ko ma me da sai kun yi narwa alhaji garba shi yake ta sanarwa idan da matsala ai korafi hukuma ta kawo tallafi baba gandoji godiya yau a Kano ko ina ruwa ai me ane karfa kai me haka me me la la mi emma ai rta nje wude wani irin hauka ne wannan zan zo sabo kiti naka ah wallahi kai na fada ku yi hakuri ku daina fada banda wa kada ke ji ka kwaya bada ku kuma na haka ku yi hakuri ta fada la ilaha illallah ku yi hakuri ke dan bubbuje ki wallahi baka isa ba abin da ka isa kaman kamun hauka banza sai a zarga ka zo ka ce sai ka yi ruwa kafin nan ni na yi ba bubbuje yarinyan nan ba bai musa miki ruwa ga wannan yarinyan ba ta da kunya ba a'a ina zuwa ku yanzu akan ibar ruwan kuke wannan rigingimin maimakon ku yi hakuri a matsayin mu na yan karkara daya yan uwa daya uwa daya uba daya mai komai cikin tsari kuma mun tsaya muna rigima duk da yake kowa na san matsalar sa yamma ta ka kai kowa yana so je amfani da ruwa to albashirin mai girma shugaban hukumar ruwa na karkara da birni na jihar Kano wato Alhaji Garba Ahmad Kofar Wambai ya san da duk waɗannan matsalolin da suke faruwa a cikin wannan karkara tamu ina mai tabbatar muku da cewa nan da awa 8 ruwa zai wadata a cikin birnin Kano baki da zai wadata a cikin karkara duk da yake mu muna amfani da bohol ne anan karkara ina mai tabbatar muku da cewa nan da wasu ɗan kwanaki kaɗan za a zo a gyara duk waɗannan bohol ɗin na garin nan za ma a kawo mana ruwan za ku ga an zo an gyara wannan fayil ɗin ruwa ya wadata a ko'ina a cikin gidajenmu so ni ban ga amfanin wannan rigimin da kuke ba mutum ne wanda yake son ya ga ya kawo ci gaba birni da karkara kuma gashin yanzu mun tabbatar da cewa za a yi
so dan Allah kar ku ƙara rigima ku kwantar da hankalinku kaji Yahuza ina mai tabbatar maka kaman yanda bawan Allah nan ya faɗa gobe ba za ka zo nan ka ɗebi ruwa ba sai dai ka ɗiba cikin gidanka da na san ka ja ruwan ai in dai haka ne ta kuwa na gidan soki amma dai bari na fara ɗiba kai kai wallahi ba a kai kula kai a kula ni kula dakata kai tsaya shayarwa nake dan Allah jariri ya ce a gida a jariri ya ce Oshe ah mun gode adupe fun Olorun o alhamdulillah wanda ko wannan jawabin ko oduduwa ne yazo nan sai na digu ruwan wannan oduduwa kai mallan kawai ka bar zantar mu ba tsoro muke ji ba kai kuma mallan ya haka ha matsala ai korafi hukuma ta kawo tallafi baba gandoji godiya yau a Kano ko ina ruwa